إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha namu mai albarka, wanda za mu dinga kawo muku sababbin labarai game da abin da ke faruwa a wannan ƙasa tamu na Najeriya da kuma ƙasar Nijar baki ɗaya. Wanda duk wanda ya san ƙasar Najeriya da Nijar ya san su a matsayin abu ɗaya ne, bambancin kaɗan ne, wanda waƴansu ma har sukan ce bambancin Najeriya da Nijar kamar ɗan jimma ne da kuma ɗan jimmai. To insha Allahu a wannan tasha namu za mu dinga kawo muku zafafan labarai game da abin da ya shafi waƴannan ƙasashe guda biyu har ma da ƙetare. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu yi tattaunawa ne yau game da maganar matsalar tsaro, wanda in Allah ya yarda muna sa ran a cikin wannan magana da za mu yi akwai tsokacin da za mu yi mai muhimmanci, wanda in dai ka tsaya ka saurari wannan tsokaci a ƙarshe za ka ga an samu mafita game da wannan matsalar da ke damun mu a wannan ƙasa mai albarka. Kafin nan muna roƙon ku da ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi subscribing, sannan ku yi sharing domin ƴan uwa su ma su gani su amfana. Maganar matsalar rashin tsaro a wannan ƙasa tamu na Najeriya ba yau ne ya faru ba, amma kuma wannan abin da yake faruwa yanzu ya lillinka abubuwan da aka yi a kwanakin baya, wanda kuma kowa yana ganin cewa wannan abu ba wai iya ƴan ta'adda ba ne, dole suna da goyon baya a waƴansu wuraren daban-daban. To amma abin duba a nan shi ne, da hannun gwamnati a ciki ko ko ba hannun gwamnati a ciki? Idan za ka tara mutane kashi 100, to kashi 85 za su ce maka da hannun gwamnati a cikin wannan matsalar rashin tsaron, sun san abin da ke faruwa kuma sun ƙi ɗaukan mataki. Waƴansu kuma suna ganin cewa gwamnati na iya bakin ƙoƙarinsu game da wannan matsalar tsaro. To maganar gaskiya shi ne abin da mutane ba su sani ba a nan. Mun san cewa za ku ga mutane da yawa ƴan ta'adda daga ƙauyuka, dajika sukan fito, za ku ga suna fitowa suna yin bidiyo a TikTok, Facebook da waƴansu wurare da dama, irin platform ɗin nan da za su fito suna yin har live, suna nuna abubuwansu, suna faɗan abin da suka ga dama ga wannan gwamnati da kuma talakawan Najeriya. Wanda kuma mutane suna ganin cewa in dai gwamnati tana da gaske tana so ta kawo matsalar rashin tsaro, tuntuni za a kama su kuma a ga an tarwatsa su. Saboda a ƙasar Najeriya muna da rundunar sojoji masu tarin yawa kuma da training da manya-manyan makamai. Amma kuma abin mamaki da kuma ban haushi da ban tsoro a nan shi ne, akwai lokacin da za ka ga ƴan ta'addan ma sun fi sojojin makamai. Akwai sojan da za ka ga tun daga farawar shi aikin soja har ya yi ritaya ko kuma har ya mutu, akwai makamin da bai taɓa ganin shi ba sai dai a hannun ƴan ta'adda. To wannan wani irin abu ne don Allah? Waƴansu kuma suna ganin cewa tun da a ce sojojin Najeriya ba su da wannan makaman da ƴan ta'adda suke da shi, ka ga kenan da haɗin bakin gwamnati ko kuma wannan ƙasashen waje wajen wannan ta'addanci. Kuma abin mamaki a nan shi ne, ya za a ce wannan ta'addanci gaba ɗayan wannan ta'addancin a iya arewa ne, kana tsallake arewa to ka tsira daga wannan ta'addancin da yake faruwa a wannan ƙasa. Kun ga kenan wannan abin dubawa ne, me yasa a iya arewa ne ake wannan ta'addancin, kuma da an yi magana sai a ce Fulani. Da za mu bincika sosai wallahi ba iya Fulanin ba ne suke yin wannan abu, amma mafi akasari Fulanin ne suke yi, amma kuma sai ga yanzu kuma an koma komai a laƙawa Fulani. Alhalin kuma idan ka shiga ka ga bidiyon za ka ga yawanci da Fulani da kuma Hausawa a haɗe. A bidiyon gaba za ku ji mu da cikakken labarin.